shahararren mawaƙi ne wanda ya fara tasiri tun daga shekarar 2018 har zuwa kan 2023. Muna fatan zai ci gaba ta har gaba da 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ku da zuwa tashar Wise ta Hausa TV. Tashar mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka mai amin roƙon ka da bidiyo mai kagarin nan subscribe insha Allah da kuma comment ta yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyoyin ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora idan kuma ka riga ka shiga wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment da ka danna mana sha ko zuwa group uku ne a cikin group ɗinka na WhatsApp haka ya tabbatar mana cewa kana bibiyar a cikin wannan channel ta mai albarka wato Wise ta Hausa TV kai da abin da muke da tunatar da ka har yau har gobe idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma comment da kai ma ka rika samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora idan wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker sun kawo muku wannan daddaɗin waƙa ne a cikin wannan channel ta mai albarka wato Wise ta Hausa TV wacce ta ƙware wajen kawo muku labarai na Hausa a cikin harshen Hausa zalla a cikin awa 24 ba tare da sa hauma ko sassan zuciya a ciki ba kai da abin da muke da inganar da kai don har ka shigo wannan channel ta mai albarka har gobe muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma comment da kai ma ka taɓa samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment da kai ma ka taɓa samun jigajigan bidiyoyi ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora ita jaruma Fatiwa Sha jaruma ce wacce ta fito a fim ɗin labari na wacce ta fanshi Sumayya ta fanshi Nafisa Abdullahi har ake kiranta da Sumayya kai dai har abin da muke da tunatar da ka har yau har gobe idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah da kuma ta yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma ta yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora bari mu tattara mu je mu kai Hamisu Breaker domin mu bashi mai a cikin wannan channel ta mai albarka kamar yadda kuka da mun samu ku farkon wannan waƙar ta mai albarka a cikin ƙarin bidiyon nan namu in kun bibiye mu za mu samu ku wannan waƙar mai albarka idan ka ji Hamisu Breaker ɗorayi ko kuma Wise ta Hausa TV aka samu wannan daddaɗin waƙar Hamisu Breaker bismillah.